Ku ci gaba da mana subscribers kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun dora. Wannan dalilin ne sa daurawa ya bayar ya ce a nemo duk inda Zara Diamond ta shiga. Zara Diamond ta yi abubuwan da basu dace ba, sannan kuma ta yi wani bidiyo na tsiraci, sannan kuma ta far da surar jikinta bisa yadda kwamandan Giziba wato ko Aminu Ibrahim Daurawa ya ce duk inda ta shiga Zara a nemo ta. Da aka je nemo Zara Diamond, sai Zara Diamond ta tona asirin wasu 'yan mata guda biyu da wata wacce ake mata kiran da Maryam kin san wanka. Maryam kin san wanka an bata iPhone 16 a Abuja. Garin karɓo iPhone 16 aka so a kashe ta don ta rasa rayuwarta. Hakan ne yasa shi Aminu Ibrahim Daurawa sai ke cewa wannan ɗabi'ar menene amfanin wannan rayuwar, ko me amfanin wannan abun. Yanzu ga shirin daga neman waya zaki je ki rasa rayuwar ki, kuma ki rasa duniyar ki, kuma ki je ki ce wa Allah me kenan inda kin rasu. Hakan ne yasa ta ce to tunda ta tabbatar da ta yakan su a matsayin su kuma a ganin su ne yan mata ne su ganin suke wannan abin da suke kai ba fa wani abu ne wanda ya zama wani ɓata gari ba, kuma ba wani abu ne wanda ya zama abin magana ba. Mai girma kwamandan Giziba Aminu Ibrahim Daurawa ya ce daren da ya ƙara kama a wata ɗaya akan maganar iPhone 16 ko kuma akan waye to fa iyayenta ko sun zo beli ba fa za a bayar ba. Hakan ne isa ya kira wani babban yayanta wanda yake masa kallon ustazu kasan Allah ake kiransa da shi, ustazu kasan Allah. Shi ma ya fito daga baya maganta ya ce gaskiya babu tarbiyyar da basu ba yarsu ba, sannan kuma babu kula da basu bawa yarsu ba, amma saboda kasan ai an ce wai da tarbiyyar ya mace sai a hankali. Abin da ya faɗa a Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. Sheikh Ibrahim Daurawa ya fito ya ce masa to kai abubuwan da suke faruwa kai ba ku da tsaye ta ba, ku hana ta fita waje ba. Sai ce ai da yace zai hunkurin hana ta, mahaifiyarsu ce take ba ta goyon bayan ta fita, domin ake kashe masa jiki kuma domin ake kashe masa tarbiyya. Ya ce sai ya gama shirya yarinyar da zai bata tarbiyya kuma sai ya iya wasa domin ya shawo kanta kar ta lalace. Mahaifiyarta sai ta nuna masa ai bai isa ba, ai ita ai mace ba yar kulle ba ce, ita ai mace yar fita unguwa ce. Abubuwan da mahaifiyarsu take faɗa masa kenan, wannan abun shi ke kashe mai jiki kuma shi ke kashe masa zuciya, har yar ta fara nema ta faɗawa yana ta magana da ba ta dace ta faɗa masa ba, bisa yadda ta ganin babar ta ɗaure mata gindi take abubuwan da suka gada ma. Ba komai ne yasa babar ta ɗaure mata gindi ba, bisa yadda take kawo mata abubuwa, nama ne, askirim ne, Hollandia, tsire, kilishi, madara, zuma, kire-kiren wannan abubuwan more rayuwar da su take ka babarta. Ita kuma babarta take jin daɗin wannan abubuwan, take cewa in dai ya ƙara tilasta ta tofa za ta tsine masa. Abubuwan da ta fara faɗawa masa kenan daga ba, ta ce ko ya ƙyale ta ko kuma ta la'ance shi. Mai girma kwamandan Giziba bai yi nisa bakinsa a cikin wannan magana ba, amma da yazo ya faɗa masa ya ce gaskiya haka ne, duk abubuwan da yake faruwa bisa yadda 'yan mata suke lalacewa wani sa'an 'yan uwansu maza suna iya wasu, amma iyayensu in aka samu masu kwaɗayi sai su ce ai su 'ya'yansu ba za a takura musu ba, a bar 'ya'yansu su sakata su wala. Yanzu ga wannan batu da Aminu Daurawa ya ce idan da an samu goyon baya gudun mahaifiyarta to da yarta ba za ta lalace ba, saboda ya taso haikam zai gyara kuma gyaran shi ya fara aikatuwa, amma uwar ta masa waje ta dakatar da shi, ta ce babu shi babu ita inda wannan magana zai gaya mata. Manyan 'yan TikTok sun fito wasu sun kaka su, wasu kuma waɗansu su kuma Aminu Ibrahim Daurawa ya sa an kamo su saboda suna nema su zan ɓata gari a cikin al'umma kuma a cikin 'yan uwansu wato ko mata. Mai girma kwamandan Giziba ya ce wannan shine farko kuma shine ƙarshe. Daren da aka taɓa kama wata a gurin wani shagali to fa iyayenta ko da sun ce a sike ta, ya ce ba fa zai sike ta ba. Abubuwan da suke faruwa ce akwai abubuwan da suke faruwa ce yawan daren anan 'yan mata suke lalacewa, wasu anan ake sace su, ake tafiya da su a yi fasikanci da su. Kwamandan Giziba watko Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa na Kano ya ce ba zai lamunci cin wannan karen mahaukacin da ake wa 'yan mata a cikin jihar Kano ba, a matsayin sa na ɗan jihar Kano kuma haifaffen jihar Kano ba zai jure ba.